Ina kuke 'yan samari musamman mai nazari akan rayuwa, ko mai sharafi ina ɗan siyasa masu kuɗi da 'yan kasuwa. Asara kullewar lamari ko makiya ko sharin 'yan uwa, wa inna ma al'usurin yusra duk tsanani sauki yana zuwa. Zo wannan cibiyar zaka gane akwai mafita cikin rayuwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيد العرب والعجم وعلى آله وصحابه ينابيع العلوم والحكم. wa ba da al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haduwa a cikin wannan tasha tamu ta masana tauraron dan adam, da tare da ni karamin ɗalibinku kuma almajirinku Usama na Annabi. Insha Allah, wanda muka saba kawo muku shawarwari akan bayanin auraraki da kuma burte da kuma sana'o'in da ya kamata ku yi don samun ɗaukaka da ci gaba insha Allah. Insha Allah mun tsaya wannan bigire ne, yau za mu bayani akan sunayen da ya kamata a sa wa yaro idan aka haife shi ranar talata don samun ɗaukaka da kuma ci gaba a rayuwa insha Allah. Idan wannan ne shigowanka na farko, ka danna mana lakin sannan kai subscribe saboda samun sabbin karatuttukan mu da zarar mun daura. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ba mu dacewa. Idan aka yi maka haihuwa ranar talata, idan kana so yaron ya samu shura a duniya, ko kana so ta samu shura ko ta zama ta fita daban daga cikin sa'o'inta a ɓangaren dukkan komai, to ga irin sunayen da ya kamata ka sa nan. Za mu kawo na maza, za mu kawo na mata a cikin littafin magabata insha Allah. To Allah ya bar mu da annabi. A ran talata tauraron murika shine yake sharafi a ranar. Ina daga sunaye wanda ya kamata ka sa wa ɗanka idan aka haife shi ranar wato talata. Za ka iya sa masa Abdulganiyu, sannan za ka iya sa masa Abdulhadi. Abdulganiyu, Abdulhadi daga cikin sunayen Allah kenan. Sannan kuma za ka iya sa masa Abdulbaki, sannan za ka iya sa masa Abdulkadir, kuma za ka iya sa masa Abdulsamad. In Allah ya so ya da inda ya kai maka haihuwan ɗa, ka sa masa ɗaya daga cikin waɗannan sunayen na Allah, sai kaga ya fita daban a cikin sa'o'insa, sai kaga ya samu ɗaukaka da wata kususiya da wata baiwa wanda Allah yake bance shi bani sauran 'yan uwansa ko a cikin sauran abokansa. To Allah ya ƙara annabi daraja. Sannan kuma daga cikin sunayen annabawa za ka iya sa masa Dawuda, shine Hausawa suke cewa Dauda, batawa ake Dawuda. Sannan kuma za ka iya sa masa Sulaimanu, sarkin mulki kenan, za ka iya sa masa Sulaimanu. Sannan za ka iya sa masa Ɗaluta, za ka iya sa masa Ɗaluta, tunda da muna zaman makaranta mun taɓa haɗuwa da wani mai wannan sunan. Za ka iya sa masa haka. Sannan za ka iya sa masa suna Ishaqa, shi ma duka za a iya sawa. Sannan kuma za ka iya sa masa Yaquba, za kuma ka iya sa masa suna Yusuf, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi kenan. Za ka iya sa wa ɗanka wannan suna Yusufa. Sannan za ka iya sa masa Musa, za kuma ka iya sa masa Harun. Za ka iya sa masa Haruna, shi ma duka za ka iya sa masa, kuma insha Allah rabbi zai samu ɗaukaka, zai samu ci gaba. Sannan za ka iya sa masa suna Hudu, suna annabin Allah ne ko. Sannan za ka iya sa masa suna wato Salihu, za ka iya sa masa suna Salihu. Sannan kuma daga cikin sunayen mata idan mace ce Allah ya tabaraka wa ta'ala ya azurta ka da ita, to ga irin sunayen da ya kamata ku sa mata in dai a ranar talata ne. Daga cikin sunayen mata za ka iya sa mata Bilkisu, Bilkisu mai gadon zinari, za ka iya sa mata Bilkisu. Sannan za ka iya sa mata Maryam, sai da Maryam za ka iya sa mata Maryam.
insha Allah rabbi Allah zai bata kususiya da wasu muqamatu wanda a cikin sa'o'in da sai an rasa kamar ita. Sannan za ka iya sanya mata maimunatu, za a iya sa mata maimunatu. Sannan za ka iya sa mata raihanatu, za ka iya sa mata raihanatu, raihanatu za a iya sa mata. Sannan daga cikin ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala a iya mata wannan rubutun a fata maliki yawmiddin, za a iya rubuta shi marra a riƙa bata ko a riƙa bashi. To insha Allah duk yaron da aka yi masa wannan kuma ana yawan karanta masa wannan aya, duk yaron da aka yi masa wannan to insha Allah rabbi sai kaga Allah ya bashi wata kususiya da wata baiwa da wata ɗaukaka a cikin sa'o'insa ko kuma a cikin gidansa ma baki ɗaya. Kuma sai kaga Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya masa albarka a rayuwarsa yanda ake so insha Allah. Sannan abu na gaba, alhamdulillah nan muka kawo ƙarshen bayani. Abu na gaba shine muna farin cikin sanar da ku waɗanda suke fama da lalurori daban-daban insha Allah rabbi muna taimakawa, muna ba da magani kuma ana samun waraka cikin yardan Allah. Sannan kuma waɗanda suke neman iftal sihir ko bincike akan aure ko bincike akan rayuwa ko bincike akan kasuwanci ko bincike dai akan duk wani sabga wanda ya shafi mu'amalar ɗan adam ko tsakaninka da wani, za su iya tuntuɓar mu a cikin wannan lambobi da za ku gani akan akwatin wayoyinku. Sannan masu buƙatar zoben burji, zobe mai tarin baiwa, zobe mai tarin albarka, zobe mai tarin sirrika, wannan zobe akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, sannan akwai mai aiki uku. Wannan zobe da kuke ganin sa gashi nan a hoto ina nuna muku shi, kun gansa. Lallai wannan zobe ne mai tarin baiwa, zobe ne mai tarin albarka. Wannan zobe akwai mai aiki ɗaya ya dafa da jalabi. In dai Allah ya sa ka sa mai aiki ɗaya a hannunka to gaskiya in Allah ya so ya yarda sharrin mai sharri ko sihiri ba zai yi tasiri a kanka ba, ba zai kaya maka ba insha Allah. Ko kambun baka ko gaji an ce kambun baka ne ko maita ne insha Allah Allah zai kiyaye ka. Sannan akwai mai aiki biyu na tauraron ɗan adam ne, shi kuma ya shafi ci gaban rayuwa ne. Za ka ga hanyoyin ci gaba suna ta bullo maka, ana maka promotion da ƙarin matsayi akan da sabgan da kake da yardan Allah. Ko mai aikin hannu ko ɗan kasuwa ko ɗan siyasa ko sarki, ko in dai har kana hudda da jama'a to insha Allah rabbi wannan zobe zai taimaka maka. Ko yan fim ko mawaka, musamman yan fim za ka ga ko mawaka ko sarakuna za ka ga wasu na da farin jini ko yan siyasa, to duk mafiya irin waɗannan sirrikan ne insha Allah rabbi Allah zai hore maka jama'a da ban mamaki. Sannan akwai mai aiki uku na ismullahi al'azam, shi kuma aiki 100 ba ɗaya yake yi. Za ka ga wanda baka tsammani ba sai zo yin baka manyan alkhairai, samun manyan kuɗaɗe, samun buɗi, ci gaba a duk wata sabga da kake yi, samun alkhairai daban-daban wanda kai baka taɓa tsammani ba. Dukkan kana da wannan zobe yana taimakawa cikin yardan Allah. Sannan yana maganin rariyan hannun mutum ya ce yana samun kuɗi bai san ina suke zuwa ba, duka yana magani. Sannan kuma dafa'i ne mai ƙarfi, shi ma mai aiki uku. Kuma wannan zobe akwai alfanu da yawa a cikinsa, ga wanda ya amfani da shi zai tabbatar insha Allah. Akwai abubuwa waɗanda sun fice baki ya faɗa, to amma in kai aiki da shi insha Allah rabbi za ka tabbatar. To alhamdulillahi wannan shine bayani akan wannan zobe mai tarin baiwa da sirrika a takaice. Masu buƙatan kawo mana ziyara kuma ko bincike duka yanda muka faɗa baya akan rayuwa, za a iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka. Lambar kira 090 21 86 93 10, sai kuma lambar WhatsApp 080 60 59 34 86. Kar dai ku manta kuna tare da ni almajirinku Usama na Annabi cikin wannan tasha ta mu ta masana tauraron ɗan adam. Sai kuma mun haɗa a bidiyo na gaba insha Allah. Masu buƙatan kawo mana ziyara za su same mu a ƙasar mu Najeriya cikin birnin Kano. Idan ka zo titin Barhana insha Allah rabbi daga nan za ka iya tambaya wajen gidan Sheikh Malam Sani mai Shiriniya, za a kawo ka inda muke insha Allah. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai kuma mu haɗa a karo na gaba insha Allah.
kar da a manta da liking da subscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.